Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aliyu Garzali Ɗanladi mai zare daga nan garin Kano mai albarka. Ina ta ilahirin 'yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya ga wannan sallah da muka yi ibada lafiya, da fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah Ubangiji ka karɓi ibadunmu, Allah Ubangiji ka sa a mizani, Allah Ubangiji ka maimaita mana. Ina yau kuma waɗanda suka karɓi wannan jagoranci na wannan jiha na wannan ƙasa baki ɗaya, Ubangiji Allah ka ba su ikon yin adalci, Allah Ubangiji ka ƙara mana zama lafiya, Allah Ubangiji ka maimaita mana. Ga ƙannena nan Sultan da Al'amin, ka ce Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Allah Ubangiji ya maimaita mana. To na gode, assalamu alaikum, sai an jima. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.